Da Allah malam me kake wani matse ni ne? Nake matsa ki ma? Eh. To ko runguma ki ne ni ba mijinki bane ba? A gida kake mijina, amma a waje kai ba mijina bane ba. Wannan wace irin musifaffiyar kaddara ce. Karbi ka rike mu. Eh? Na ce ka rike mu wannan. Lakaka. Ha? Rike mu wannan ma. Ya. Kai. Hajjaju. Ya kai. Dan manzon Allah ki taimaka ki san wannan madara in samu sha wallahi. Inna lillahi. Matsalar auren dan ƙauyen miji kenan. Kai yanzu wannan haifo din shine madara a garin ku? Au, wai da ma haifo ne? Allah san mai da. To. Yabga. Yawwa, zo ka dauko mu wannan madara. Dauko mana. Na ce ka dauko mana wannan madara. Ka san ba mu da ta azumi ko? Yabga. Yawwa, dauko wannan bonita din ma dauko. Yabga Hajjaj. Sai mu je mu payment ko? To wa mala. Yanzu mi wajen biya? Eh, aje tawo mu je. Ki tuba wa Allah. Yabga. Bai nan mun kawo. Yau Alhaji kuɗin ku 45,000. Ku ya ce mace. Kai na ma kama da wanda zai biya kuɗi ita za ta biya ba ni ba. Faɗa ma kan number. Okay, 760 8090 5190. Yawwa. To ai yaƙi. Aura kaga sai yi nake yaƙi. A ki gwada zai. Na kuma gwada na bude data na ma yaƙi. Kaga mu fa mun fa saba da ganin irin ku fa. Malam za ku tura mana kuɗi ku tura mana. Mu ba mu san irin wannan abun. Wajen kasuwanci ne fa. Malam dakata ni ne ma kama da wata za ta cuce ka ne? Hajiya abin ba kama bane ba. Kai ku tura mana kuɗin mu shine. Hajiya, lafiya kike ta hayaniya da wannan bawan Allah? Wallahi malam kaga kuɗin shi nake so in tura mishi kuma na bude data na amma ya ƙi harbawa. Shikenan. Malam ba ni account number taka? 7090 86 9150. Yawa duba ga na tura ma. A tsaya barin duban ga Allah. Yawa sun shigo. Kai? Da wuri kuma haka? Don Allah malam da wata data kake amfani? Hajiya kenan. Limhat data kenan. Ɗaya tamkar da dubu. Ai Hajiya wannan Limhat datar za ki iya sauke ta domin amfanin kanki ko kuma amfanin wajen biyan kuɗin makaranta ko kuɗin wuta. Ke Hajiya za ki iya amfani da wannan application ɗin domin kasuwanci ma ga miki. Yau malam baka ji ba saboda customer mai ɗaya rigima ana za mu iya samun wannan garaɓasar datar. Za ka iya samun wannan application ɗin a Play Store ko App Store a wayoyinka. Ba ma kai ba kuma za ku iya sauke shi domin a wayoyinku domin ku yi amfani da shi ku ji daɗin amfani da wannan application din na Limhat data. A'a gaskiya ne madalla da Limhat data. Kaga data tana shirin kunyata ni ta bani kunya a idan mutane dole in sauke wannan manhajar Limhat data din. Ba na lambar wayarki ko? Lambar wayata kuma kana ganin ina tare da mijina? Mijinki? Wannan bagi dajan shine mijin naki? Eh mijina ne kuma haka nake son shi. Okay to shikenan. Dan dawo min da kuɗi na tunda kin samu application din Limhat data ko? Kuɗinka? Ai kai sadaqatul jariya dama ko a watan Ramadana muke hege bakin kwarto. Sai an jima. Inna lillahi wa inna ilaihi.